kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye na da zarar na. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyo mu yau zan yi bayani ne akan yadda mutanen da suke kiranka da private number, wanda za su dinga kiranka da private number su dinga damin ka baka san kowa yawa, ko kuma wani ya kira ka da number da ba suna. To in ba ku manta ba, bidiyo na baya da nayi ne akan yadda za ka ɓoye number ka kira mutum private number. To wannan kuma bidiyo da zan yi yadda za ka yi blocking na private number ya daina kiran kama gaba daya. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu kai ku ga bidiyon namu. Amma da Allah, kafin mu je, in kun dan yi kasa za ku ga wata alama ja da aka rubuta subscribe, da Allah ku danna min ita, sannan kuma ku danna kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye na da zarar na daura. Ba tare da na cika ku ba, mu je cikin bidiyon kai tsaye. Da farko gashi nan za mu shiga Play Store, za mu yi satin na calls block, gashi nan wannan. Idan muka shiga Play Store za mu yi satin na application mai alaman ja, wato calls block wannan. Idan muka yi satin, bari nuna muku application din da kyau. Gashi nan wannan application din, wannan mai ja wannan shi za mu yi satin calls block wannan wajen C wannan application na karshen nan, wannan mai C wannan. To sai mu dan shiga kan shi haka. Idan muka shiga kan shi haka, to kaga wannan yanzu calls ne, ni na wanda suke kira na yanzu haka a kunne ne. Idan baka so kowa ma ya kira ka, idan kana so ka kashe kiran, irin yau lokacin iyalanka ne baka so kowa ya kira ka, to kawai zaka iya danna wannan abun kawai ba tare da bata lokaci ba. Kun ga ya nuna mana call block is off, ya mutu kenan. To in baka so kuma zaka iya kunnawa, bari mu kunna namu. Idan kuma baka so wani ya dame ka ta message haka, in ka zamna a gida haka wani a dinga tura ma message baka fita aiki ba, a dinga tura ma kaza, to in kana so zaka iya yin blocking na message din kamar haka. Kun gani zai nuna muku continue, to in kuna so za ku iya danna continue kamar haka. Idan kuka danna sai ku danna mai yes kamar haka. Idan kuka danna yes, kun ga kun yi on na shi gaba daya, kun kunna wajen message na ku kenan. Idan ba ku kuma za ku yin haka ku kashe shi. To amfanin wannan bidiyo, abin nan namu na gaban na kuma, to sai wannan waje mai alamar plus wannan za ka iya danna shi. Idan ka danna shi, from call logs ka gani, from contacts ka gani, no contacts ka gani, wannan no contacts wannan ka gani, wannan kuma input contacts, no contacts wannan wanda suke kiran ka da private number haka. In kai haka, idan ka haka ka gani, za ka iya sa abin nan na number, farkon alphabet na number za ka iya sa. In ka sa, to in ka danna kawai mutum yadda dai in a wayanka farkon alphabet, idan kana so ka sa Muhammad ne, idan ka sa M, to duk wani mai number da M dai a wayanka, in ya kira ka bare shigo wayanka ba da yardan Allah. To shi kuma wannan da ake nuna muku message contains text wannan, shi ma an ka danna shi kamar haka. To idan ka sa sunan mutumin da zai turo ma message din, ko ya turo bare shigo wayanka ba, gaba dama bare taba shigowa wayanka ba ko ya turo ma. To shi kuma wannan ɗayan, shi kuma wannan input number wannan, kun gani za ka ciro musu number ne, number da aka cire. In ka ciro musu farkon number haka za ka sa, sai ka sa contains wannan. idan ka sa ka rufe shi, to shi kenan gaba daya ma ko an kira bare dawo ba. Shi kuma wannan from message log wannan za ka iya rubewa. From contacts wannan, kun gani yanzu duk contacts da nake so, yanzu ina so in rufe Emacs haka, in na danna to ya rufe Emacs kenan gaba daya, bare kunna Emacs ba. To kun gane abin nan namu. To shine darasin namu ne yau. Gashi nan wannan kuma from message, wannan kuma from calls log. Ka gani nan wajen duk wanda suka kira ni ne dazu, zan iya kulle kiran ba tare da sun sani ba, yanda ko sun kira ni bare shiga ba, kuma ni ma waya na kunne ne. To shi wannan alama da kuke gani a kashin nan, za ku kunna shi haka. Idan kuka kunna shi haka, kun gani nan wajen calls ne, private number na saman nan, banda calls in ka bari private number wannan, in kai haka shi ma ka gani unknown number ka gani, in ka danna shi ma bare kira ka ba. All calls ka gani, duk wani kira shi ma an ka danna bare shigo wayan gaba. All calls with boss is establish wannan, is establish wannan shi ma in ka kira bare taba shiga ba.
kun gane abin nan namun kenan. Yanzu ni da yake bari in bude su non-numerics number wannan ma zaka iya rufe su gaba daya. Yanzu kun gani private da wani abubuwa wannan gaba daya za su iya kira na saboda a kunne ne, amma yanzu haka da zarar na yi haka na kashe to ba wanda zai kira ni ya shiga waya na, kowa ma ya kira kawai a kashe ne. Kun gane ba? To yayi kyau da Allah kada ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alaman kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye na da zarar na daura.